Yaska. Ka san me yake faruwa kuwa? Menene? Shanun Jora dan inda sun shiga cikin gonarka gabaki daya sun lalata amfanin. Wace daga ciki? Ta burtali ma. Lalle an tabo tsuliyar an tabo mai kwacan mai tarba mai ilminati mai tufafu mai mal'ul mara mai mal'ul wardi. Da wannan hukar duk dabbar sa ɗaya ne mata kisa wacce sai mutum 173 sun zo kan gawar dabbar sa kuma duk mutum ɗaya sai ya gaya mutum 173. Ane. Mu je. Yurin kuma. Hai, wai a radon Allah, labarin birni nake so in kamo. Hai, a radon Allah rediyo ta ma ita lalashe. Rediyo ce to ta tsufa, tun kakana na kusan 6. Rediyon kakanmu ta kusan 6. Wanshan ya gada ya bani, wanshan ma ya gada ya bani. Abin ma ya zama gadin gadina. Ka a radon Allah inda haka ne sabuwa zan so. Jore dan yin. Yaya? Gurinka na zo. Dabbaka sun je sun lalata min amfanin gona ta. Subhanallahi. Yaushe kenan? Jiya. Ta. Ka amma wannan abu bai daɗi ba a rado. Da yake ni jiya da yau da jiya. Duk yara ne suke zuwa kiyo ina gida. Amma da Allah duk annabi kai hakuri ka. Jore dan yin na. To alwashin da na dauka duk dabbaka daya. Sai ne mata kitanta sai mutum 373 sun zo gurin duk mutum daya sai ya ba mutum 373 labari. Haba yaro, me ya zafi haka? To ai ni kuwa alhaji Allah da ka kashe mu saniya daya. Ni kwara ka kashe ni. Mutum 73 sun zo kan gawata sun gani. To shikenan